kai nake gani mafarki na, kayi min gizo idanuna, doyin lahirin masashi na, baya wuce kai masoyina, kai ɗaya nake wa soyayya, zuci guda da kyanniya, biyu da maza ga alƙarya, na ga kana da alkunya. Daga baka har zuwa zuci, na yi miki soki min kema, duka harafin da zan furta, kika ji ki ɗauka lamina. Daga baka har zuwa zuci, ɗaya mini so hakan nema, duka harafin da zan furta, sai ka ji ka ɗauka lamina. Zuciyata ina da yakinin ke take ra'ayi, ko da yaushe sai ta yi mini nunin ke take tausayi, karfafan tunani da jawabin ya kike so na yi, rashin jin muryar ki zai saka rai ya bakanta, balle ya ce baki kusa da ni zan ji gata, karshe ma duka kwakwalwa ta bi mota, soyayyar ke kadai ke saka ni a hanya. Kalamai na soyayyar ka suna kayata ni, idan ga kana kyale komai ya biyo bisani, na cire wa raina wasu wasi ga kanan gare ni, ina ji da kai har raina a kushe ka a ga fushina, suna gauraya shi da kauna, kai zan bayyana mijina. Tattalin ki zan kara akan wanda na yi in dora, ga matsayin kikin tara cikin rai na kin kwanta, ke nawa sarauta komai na miki babatun karta, kin cancanta fiye da haka so zana nuna. Ina kuke ma'abota kallon fina-finai da waƙoƙin Hausa, kai har ma da waƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yau ga dama ta samu, domin samun wannan manhaja ta Basarakiya TV, sai ku shiga cikin Play Store na hannun wayoyinku ta Android, sai ku rubuta Basarakiya TV. Nan take za ku ga Basarakiya application, sai ka kamta installing. A nan ne inda za ka sauke manhaja ta Basarakiya TV. Kana shiga cikin Basarakiya TV application, a nan ne za ka ga waƙoƙi kamar haka: fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shirin barkwanci, kai mu da sauran ƙayata-ƙayatan shirye-shirye masu ƙayatarwa duk a cikin Basarakiya TV. Kuma bugu da ƙari, duk wannan za ku kalle shi ne a kyauta, babu ko sisin ku. Basarakiya application ta ku ce.